A wannan bidiyon na kawo muku yadda zaka fara wani kasuwanci a online wanda zai matukar taimaka maka. Abubuwan da ake bukata a cikin wannan business din ba wani abu bane ba, wayar da take hannunka sai kuma lokacinka, sannan kuma ka ba abin muhimmanci sosai. So insha Allah za ka yi succeeding a cikin wannan business model din. Barka da shigowa wannan tasha ta Bin Adam Tech na YouTube channel. Idan wannan ne farkon shigowa bidiyon nan, ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna alamar kararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar maka. Wani business model na kawo mana? Wannan business model kawai digital marketing ne, misali kamar affiliate marketing. So wannan affiliate marketing ne na kawo mana wanda zai matukar canza rayuwarka idan ka yi focusing akan abu. So da farko menene affiliate marketing? Affiliate marketing wani business ne ko wance wani hanya ne da ake samun kuɗi, sannan kuma misali hanya ce da ake samun kuɗi. Misali wanda ya baka affiliate marketing din ma tunda kuɗi zai samu, sannan kuma kai ma da kai affiliating din kai ma kuɗi zaka samu. So wannan business ne mai kyau wanda zai taimaka wa waɗanda suka bayar da kuma waɗanda suka karba, kamar hiring da kuma employer ko misali. So wannan business model ne mai kyau wanda zai matukar taimaka maka. So affiliate marketing process ne wanda misali idan ka bi za a baka link din da zaka tallata wani product a online, sannan kuma idan an samu mai siya kai kuma kana da commission a ciki. Kar ka ji an ce commission kai tunanin naira ɗaya naira biyu, kuɗi ne masu kyau. Idan ka yi da yawa zaka samu da yawa. So zaka samu wasu suna siyar da takalman mata, wasu suna siyar da jakankuna, wasu suna sayar da domain, komai ana siyarwa a cikin online. So ya danganta da abin da ka bi da kuma abin da kake so kai ma ka tallata. Amma duk abin da aka ce affiliate marketing ne, kai a matsayin ka na affiliate marketer, so kawai za ka yi amfani da wannan link din da ka samu, kawai ka je ka tallata a koma ina ne, inda an samu mai siya kai dama burin ka kenan a samu mai siya ka samu commission a ciki. So question na biyu kuma wasu suna tambaya ta ya za ka fara affiliate marketing. Abubuwan da za ka fara affiliate marketing ba wasu abu ne mai wahala ba. Duk wani babban kamfani da ka sani irin su Amazon, Shopify da kuma sauran kamfanonuwa da yawa wanda suke sai da wani product da ka sani a online suna ba da affiliate marketing. So da zarar ka yi register da su, kawai zaka je ka nemi inda ka sa affiliate, zaka yi clicking akai, za su baka link din product din su, sai ka nemi wasu hanyoyin da zaka ke tallatawa har ka samu waɗanda za su sai wannan product din da ka yi copy link din sa a ciki. So karka tunanin zaka tsaya iya Amazon ne ko zaka tsaya a cikin Shopify ko Alibaba ko AliExpress, duk da kamfani ɗaya ne. So aka bude kamfanonuwa da dama irin su kamar inda ake sai da domain name, hostinga, kamar GoDaddy da kuma sauran dai affiliate marketing program suna da matukar yawa. A karkashin wannan ta ya zaka fara yin affiliate marketing din, na zo mana da wani abu wanda process ne wanda idan ka bi zaka samu access da waɗanda suke so misali sai wannan product din naka. Abu na farko shine kawai zaka kasance online, shine make presence on social media. Misali on social media ya danganta da wani platform kake so, amma misali zan yi recommending wasu platform in dai kai amfani da su zaka samu client waɗanda suke buƙatar waɗannan abubuwan naka. Misali a ƙasar Hausa mutane da yawa ba komai suke siya online ba, so amma a waɗanda suke kamar Turai suna siyan abubuwa online kuma sun yadda da shi. So kasancewa mu har yanzu bamu gama yadda da waɗannan abubuwan ba, so zai yi matukar wahala idan ka yi amfani da kamar wasu platform din, so ba za ka samu client sosai ba. So amma na yi recommending kamar LinkedIn, so shi wannan za ka ga mutane ne da yawa suke amfani da shi, sannan kuma turawa ne, sannan za ka same su kuma duk abin da ka tallata za su iya siyan sa a cikin online din. Sai abu na biyu kuma shine kamar Twitter ma kaga akwai turawa sosai a ciki, wanda idan ka je ka bude account a ciki ka sa misali kai affiliate marketer ne, so sai kai building din wannan account din naka ya zama babban account. So duk abin da ka dora a nan, in dai ka samu audience da yawa, so aka samu za a yi clicking akai, za a je a siya, kai kuma za ka samu commission a ciki. So za ka iya amfani da Facebook ma idan ka je ka bude page account, so aka iya clicking akan profile ɗinka kai converting din sai koma kamar page account idan kana da shi. Idan kuma za ka bude sabo ma, so aka iya clicking sai ka bude shi a matsayin kana da page wanda kawai affiliate marketing ake a ciki. Za ka dinga ɗora abubuwan da kake so ka siyar a online din. Za ka iya sponsor na Meta Ads a Facebook, za su tallata maka ya zama kamar worldwide ko ya zama all over Nigeria ko kuma other country ma, wanda duk wanda ya ga wannan abun so yana clicking zai siya. Kuma karkai tunanin waya mutum ɗaya ne zai siya wannan abu.
mutane da yawa duk wanda ya gaya masa kawai zai kilikin akai ya siya, kai kuma ka samu commission a ciki. Sai idan kana da ra'ayin bude YouTube channel, shi ma zai matukar taimaka maka ka samu kuɗi sosai. Misali za ka yi bidiyo akan yadda ake bude Amazon da yadda za a sai product da wasu abubuwa. Under wannan bidiyon za ka saka link din affiliate, za ka yi a description ɗinka za ka rubuta cewa idan kana so ka sai wannan abu kaza kaza misali, so ga link da zai bi za ka sai wannan abu. Misali za ka yi bidiyo akan duk wanda yake so bidiyonsa audio ya high quality zai iya siyan misali kamar mic kaza kaza. Misali za ka yi directing din mutum, misali ya je cikin Amazon zai samu mic mai kyau, idan ya order za a kawo masa shi da wurwuri kaza kaza waye waye. So bayan nan sai ka sa a description ɗinka cewa duk wanda yake so ya sai wannan mic din, so zai yi amfani da link ɗin da yake cikin description ɗinka. So idan ya bi zai samu wannan mic ɗin, sannan za a kawo masa shi cikin kankanin lokaci. Misali ka samu riba biyu, an kalli bidiyon ka sannan kuma an je cikin affiliate marketing ɗinka an sai wannan product ɗin, sannan kuma ka samu commission a ciki. So abubuwan suna da matukar yawa.